Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da raya da mu zuwa yau wannan masallaci na Gunsiri birnin tarayya Abuja da muke gabatar da tafsir na Ramadan. Yau ma Allah ya kaddara mu ɗora daidai da mu kwana ajiya. Ajiya mun kwana akan aya ta 7 a cikin suratul Sajda. Yau in Allah ya so ya kaddara za mu ɗora gwargwadon abin da ya sauƙaƙa akan aya ta 8 inda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma ɗauka ke cewa thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu labarin cewa shi ɗan adam asalin halittarsa daga wato ainihin annabi Adam ne alayhi salatu wassalam. Annabi Adam da matarsa Hawwa'u alayhi salatu wassalam daga su ne aka yi ta hayayyafa har aka taho aka kawo kan wannan lokaci da muka yi yawa. Kuma asalinmu daga annabi Adam ne, shi kuma an halicce shi ne daga ƙasa kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkaninku daga annabi Adam kuke, da baki da fari da ja da ma kore in akwai, mace da namiji, duk ɗan adam daga annabi Adam alayhi salatu wassalam yake. Kuma shi asalinsa daga ƙasa ne, wato ainihin laka. Kusa Allah ta'ala ya ce thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Sa'annan bayan haka, bayan halittar mu da aka yi da ƙasa, sai kuma Allah tabaraka wa ta'ala bisa ikonsa da ƙudurarsa sai ya sanya zuwan wato ainihin zuriyan annabi Adam, tsotson 'ya'yan annabi Adam ya koma wato ainihin daga ruwa, daga wannan ruwan wanda yake namani, wanda yake ruwa ne in ka dube shi a walakance yake, ba ruwa ne na mutum in ya gani ya so a ce ya fantsama ma a cikinsa ba. Ba ruwa ne wanda za a yi wanka da shi ba, ko a yi wanki da shi, ko a yi dafa-dafa da shi. Ruwa ne daga kallonsa a walakantaccen ruwa ne. Wannan shi ne sanadiyyar kasancewar mutum ɗan adam a cikin mahaifin mahaifiyarsa da Allah ta'ala ya tattara halittarsa a ciki. Yana maniyi, yana gudan jini, yana tsoka, har a turo mala'ika Jibril ya hura mashi rai. To Allah ya sanya asalin ɗiyan ɗan adam, ‘ya’yan adam, wannan shi ne asalinsu, shi ne sulala ɗinsu, shi ne wato ainihin yadda Allah ta'ala ya ga damar halittarsu. Ko babu wanda zai iya inkarin haka, saboda ilimi na zamani ma ya nuna haka, kuma ɗan adam shi ma ya ga haka. Lokacin da namiji yake saduwa da mace, ake samun wato ainihin haɗuwar ruwansa da nata. Allah ta'ala ya kawo dacewa, sai zanto ruwansa ya fasa kwanta, ya zamanto abinda zai ta girma, ya ta girma har ya kawo manzalin cewa ya zama ɗa, har kuma Allah ta'ala zai ya kaddari haihuwar mutum. Haka abin yake tafiya yanzu ba mai musu. To ɗan adam ya kamata wannan kaɗai ya ɗauki darasi a kai na iko na Allah tabaraka wa ta'ala. A ce ɗan adam yana daga wannan ruwa, in ba mai iko ba, kamar Allah tabaraka wa ta'ala mai iko ba mai iya wannan. Kuma duk duniya ba mai iya haifan ɗa in an taru ɗaya-ɗaya tal, sai ta wannan hanya. Da za ka nemo wani sinadarai, ko ka nemo ruwan kogi, ko ka nemo duk abin da za ka nemo ka haɗa, ba wannan ba,
ba za ka samu dan adam ba. To diyan dan adam wannan shine asalin sa daga wannan ruwan. Saka idan mutum yana duba yanayin yadda ruwan yake, kana duba kanka ai kai a yau ya kamata ka ganda kanka ka rage girman kai ko kuma ka kore girman kai dan kai ba wata tsaya bace ga asalin kai da yake. Allah ya ƙara mana imani. Today is the 22nd day of Ramadan, 1,440 years after the Hijrah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam from Mecca to Medina. The 27th day of May 2019 from the Muslim Community Center Jumu'ah Mosque, Wuse, Abuja. We read up to verse 7. Of Surah Al-Sajda, where Allah the Most High said that He is the one who perfected the creation of everything and He began the creation of man from tin, that is from clay. This means that our origin, Adam alayhi salatu wasalam, was created from clay. Then we, the children of Adam, Allah said, Summa ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. And thereafter Allah the Most High made his progeny, meaning the children of Adam alayhi salatu wasalam, min sulalatin min ma'in mahin, from extract of mean water, meaning from the fluid of man and the egg of a woman. It is these two when they come together, and if Allah destined that human being will be created, that sperm will fertilize the egg, and then from there the process of formation of human being commences. So this is the origin of whoever you can see on this earth. Therefore, if he is arrogant, then let him turn back and cast his memory back and see what his origin was. It's nothing but these two fluids coming together, then forming human being by the special grace of Allah. Therefore, you do not have any cause to be arrogant or to be proud of yourself as a result of maybe your position in this world or being rich. Rather, every one of us should humble himself before Allah subhanahu wa ta'ala because he knows this is his origin. ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. زوريا النبي آدم عليه الصلاة والسلام وده سكا يا ده سكا يا أبن كسا أيو أصلا شو نقول نلوان تسألت على كم يدين دبان وبياني na dalla-dalla a kan shi wannan ɗan adam wanda muɗin kenan ƴaƴan annabi Adam alayhi wasalam. Kaga da can mutum yana cikin mahaifiyarsa, yana maniyi, yana gudan jini, yana tsoka, har kuma ya zo ya zamanto an hura mishi rai. Allah ta'ala ya ce sun masawahu, sai Allah ta'ala ya daidaita shi. Har yanzu akan ɗan adam ake Allah ta'ala ke bayani. Ya daidaita ɗan adam sawwahu. Idan ka dubi siffan halittar ɗan adam, Allah ya daidaita shi. Allah bai yi shi a tankware ba, da Allah ya ga dama sai ɗan adam a tankware ya zanto yana tafiya kamar mai sujjada. Allah ta'ala ya yi shi a miƙe a tsaye. Idan da ninsa ga sunan inda aka saka su ya dace, hannayensa inda aka saka su dace, kunnuwansa inda aka makala su duk haka ya kamata. Duk inda ga Allah ta'ala ya sa wani gaba na jikin ɗan adam, babu inda ya fi dacewa da wani ɗan adam in ba wani wajen ba. Allah ya mai dukkan gaɓunan jiki na buƙatuwarsa, ya mara cewa zai ci gaba da rayuwa kuma sai da abinci, kuma abincin nan idan ya shiga cikinsa ma zai ruɓa. Wasu za su bi jini, wasu ruwa, wasu dole a zubar da su, in ba haka ba za su kawo mai cikas a cikinsa. Duk Allah ya sa na'ura a ciki
wanda suke markada abincin, wanda suke tace shi, wanda suke saka nan yaje nan nan yaje can, kuma yayi mai inda wannan wanda zai lalata zai je ji mace ciwo wanda dole ya fita ya sanya hanyar mafitansa ya je bayi ya tsuguna ya yi nishi ya fitar da shi, kuma ya kuma ɗaukar wani abincin. Haka rayuwa ta ce isa mai rai ya ɓoye ɗanƙanan bisa inda rai yake ba. Duk abin da yake buƙata Allah ta'ala ya mishi daidai wa daida, ba a ƙara ba a rage ba. To wannan iko ne na Allah tabaraka wa ta'ala, sawahu wa nafakha fihi min ruhihi. Allah ta'ala ya hura ma ɗan adam rai daga ruhin Allah tabaraka wa ta'ala. So daga rayukan da muke tattare da su daga Allah tabaraka wa ta'ala ya hura mana shi daga ruhinsa. Shi sa da aka ce wa Isa ruhin Allah tabaraka wa ta'ala girmamawa ce da matsayi da aka bashi, amma dukkanin ruhin mu ruhin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To ran nan kuwa idan ba shi ba ɗan adam ya mutu kenan, aka fi da ruhinsa ya mutu. To sai Allah ya ɓoye ruhin kuma, saboda hikima ta Allah tabaraka wa ta'ala da ƙudura da iko, duk ɗan adam ya san idan ba rai ba tafiya. To ina ran yake ba a sani ba, duk bincike na ɗan adam ya ilimin da aka mashi bai san inda Allah ya ajiye rai ba. Yas'alunaka anir ruh qul ar-ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Suna ma tambaya akan ruhi, wannan ruhin da Allah ta'ala ya sa mana. Kace musu al'amarin ruhi yana ga Allah tabaraka wa ta'ala, shi kadai ya sani. Allah ta'ala ce duk ilimin da ya bamu bai bamu ilimi face dan kadan, tunda ruhin nan yana jikin mu. Kana ikirarin ilimi ba ka san inda yake ba, ashe iliminka ya takaita. To yanzu an kawo zamani na na'ura daban-daban na bincike daban-daban, na gano ma a mahaifan mace akwai wani miji ko mace da ana samun tangarɗa daga baya wani lokaci. To duk da wannan irin matsayi, abinda Allah ta'ala ya ɓoye na ilimi na rai ran wanda yake na jikinmu ba a san inda yake ba. Da a ce takurai za su iya gano inda ruhi yake, su bayyana ga sun karaita wannan aya, ga sun karaita Al-Qur'ani. Amma da a ce mutum Allah zai ba shi hikima a cikin takurai wanda ba su musulunta ba, ya ji wannan aya cewa ka gaya musu al'amarin ruhi yana gare mu, su bincika su bincika su rasa, ya kamata duk a ce su musulunta da wannan aya kadai. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce a yi sanya mana ruhi wanda shi ke tabbatar da mutum yana raye bai mutu ba, da zarar an fitar kuma ya mutu. Waje alakum sam'a wal absar, Allah ya sanya ma dan adam wato ji, ji ta hanyar kunne. Idan aka yi magana sai mutum ya ji, idan aka kira aka ce wane sai mutum ya gane da shi ake, sai kuma ya ansa saboda kunne ya kama yin labarin cewa ana kiransa. Ta yaya wannan jin ya faɗo har kunnen ya ji, ɗan adam bai sani ba. Da za ku tambayi ɗan adam to ina jin yake wannan abin da yake ji ɗin, bai san inda yake ba. Wannan kunnen ai ba shi ke ji ba, ai akwai masu manyan kunnuwa amma kurame ne ba sa ji. Kunnen irin naka ne irin nawa, amma shi ba zai ji ba. Allah ta'ala shi ne cikin ƙudurinsa ya maƙal kunnen isa ji, idan to ɗan adam bai ji, har ma ɗan adam bai ma san ya gode ma Allah akan kunne ba. Yana ganin kunne kawai kamar shi kamar shi ya nace kunnen. To shi sa za ka samu wani lokaci saboda shekaru da girma sai mutum ya so ma rasa jin kaɗan-kaɗan, har ya kai ga baya ji sosai. Wani lokaci ka samu ɗaya daga cikin kunnen ɗaya baya ji saboda mutum ya manyanta. To wannan duk abubuwan Allah ta'ala shi ya sa ma ɗan adam, saboda ya gane matsayin Allah tabaraka wa ta'ala, ya girmama Allah ta'ala, ya bauta ma Allah tabaraka wa ta'ala. Wal absar, da kuma wato ainihin gani, wanda basar shi ne ganin, absar jam'i ne nashi wato gannai ko kuma wato ainihin
galonuwa in kana so ka hada su to shi Allah ta'ala shi ya ba ma dan adam ikon ya gani da wannan ido da Allah ta'ala ya ba mu duk da ka ga wani yana da ido duk da wani makafi ido sai ka rufe amma kana iya ganin wani yana da ido ba rufe shi ba amma baya gani Allah shi saka abin da zai sa dan adam ya gani in aka tambaye ka yanzu taya kake gani sai kace kana gani dan amma baka san taya ya gani ne zuwa Allah shi saka kayansa cewa kwakwalwa sai ta nuna sai ka duba sai ka ce wannan baki ne wannan fari ne wannan dogo ne wannan gajere ne duk daga gani to shi ma Allah ta'ala ce shi yayi mana shi sam'u wal absar kuma wayannan abubuwa guda biyu suna da muhimmanci ga dan adam Allah yana yin buga misali da su domin da ba ji ba gani wannan zaman da bai yi ba yanzu in ta yaya ka tafi da gidanka a mota ba ka gani kana mukawa zai tura to ka je an kawo ka din wani ya kawo ka mai ganin in ba ka ji da abin da aka yi bani ba ka ji in ba a samu mai ilimin kura mai bayar da takurin ta abin da ake baki ba za ka ji kuma to idan Allah ya yi duniya gaba ɗaya ba mai ji ba mai gani to wa zai kawo wani wa ma zai magana waja'alakum as-sam'a wal absara wal afida sa'annan uwa Allah ta'ala ya sa wa dan adam kwakwalwa wanda dukkan gaban jiki da kwakwalwan yake aiki da jin da ganin da takawa da ma gane cewa wane ne duk sai da kwakwalwa idan ba kwakwalwan da Allah ta'ala ya saka inda hankali yake to shi ma dan adam bai iya yin komai sai dai ka ganshi hoto a aje sadaka shi Allah ta'ala ba da wannan sadaka kyauta domin a gane matsayinsa a kuma bauta mashi kar a hada shi da wani wajen bauta sai Allah ta'ala ce kalilan ma tashkuru mafi yawan malamai suka ce godiyanku kaɗan ne suka fara da yashkurun ɗin godiyanku kaɗan ne godiyan mutane kaɗan ne ko kuma ka ce a kalilan ma yashkurun mutane kaɗan suke godewa kowanne ka ɗauka ya yi amma abinda mafi yawancin malaman tafsiri suka fassara shi ne wato godiyan da ake wa Allah kaɗan ne ke da muka ce babu akwai waɗanda ba sa godiyan gaba ɗaya to shi masu godiyan ɗin ma ba sa cikakken godiya kaɗan suke yi shi yasa ake so mutum ya zanto mai yawan godiya Allah yana son masu gode mashi Allah yana ƙara masu gode mashi Allah tabaraka wa ta'ala yana ɗaukaka masu gode mashi wanda kuma suke butulu ba sa godewa to ko da an ƙara masu a nan talala aka yi musu don godiya rukuni ne cikin rukunan samun ɗaukaka duniya da lahira shi sa ko ɗan adam yi ma alkhairi to ka gode mashi ko ɗanka ne na cikinka wadda haƙƙinka ne ya ɗauki ɗawainiyanka idan yi maka to ka mai gode idan kana babba a ma'aikata ka samu ma'aikatanka sun yi aiki daidai da mu ana biyan su to ka gode musu ka ce kun yi aiki mai kyau ka yaba musu kar ya zanto kai kullum koshewa ne da maganganu masu zafi da rashin godiya ko wanda ke janka mota Allah ya ma ni'ima kana direba ko ka je ko ka so ya tuki kamar daga nan zuwa kun kai mai godiya shi ma idan ka biya shi ma godiya shi wani na ga alat shi wata ta yi Allah ya saka da duk da shi ya aiki yana jawo dankon girmamawa da ɗaukaka tsakanin wanda ya gode da wanda an godewa shi kuma akasin kin godiya yana jawo kiyayya koda masoya ne kuwa sai ga soyayya yana kodewa kamar ka ɗauki misalin mai gida da iyalinsa shi zai je shi fita waje ya sha wahala ya kawo abinci ya sutura ya kaza idan ba a godewa yana mai illa shi godiya idan yana da mata biyu
watana godiya dai bata godiya to za a samu karkata tuntuni so rai yana son a gode mishi wannan ya kawo yau a ci an gode ka an gode gashi kawo hala da mu ga yara ma ka musu ga yan uwa ma ka musu ina godiya wacce da an kawo ta ce aje can ba ma karba a hannun gaba ya gode sai ka aje dolinka ka dan kawo a ce haba wani ma abin da ya yi matan su ai sun fi wannan to kaga duk yana ta taruwa lokacin da zanto ya yi zama kiyayya ba za ka sani ba har ma in kana damar yin sai ka ki sai ka wa mai gode maka ka kiyewa da wani bayan gode daga dan adam aslan ke sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man lam yashkuru nas la yashkuru Allah wanda baya gode ma dan adam da ya kyauta mishi ba zai gode ma Allah daga mutum ya koyi ɗabi'an godiya ba kuma sai na gaba da kai ba har na kansa da kai kana iya gode mishi cewa da na gode ka ba shi dan aiki wanda daman dole ne ya yi maka ka ce na gode zai ji daɗi Allah ta'ala ce kaɗan ne masu godiya ko kuma a godiyansu kaɗan ne wanda shi ne mafi yawan masu fassara suka ce godiyansu kaɗan ne Allah ya sa mu cikin masu yawan godiya The stages of human development from the position of being a fluid in the womb of his mother then thumma sawwahu that thereafter Allah the Most High proportioned him wa nafakha fihi min ruhihi and he blew into him min ruhihi from his soul ruh meaning from one stage to another up to the point when the baby is mature enough to have soul in its body then Allah the Most High will do that then it will be a living thing after having passed the processes of being sperm blood and then now a living thing in his mother's womb so he's alive feeding from his mother and only Allah knows the concept of ruh that is soul that is why even in the glorious Quran Allah the Most High confirmed that it is only he who knows the issue pertaining the soul yasalunaka an ruhi qul ruhu min amri rabbi wama utitu min al-ilmi illa qalila they ask you concerning a ruh the soul tell them that a ruh soul min amri rabbi is part of the affair of my lord absolutely Allah's own making وَمَا أُوتِيتُ مِنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا You human being were not given anything of knowledge except small, a small portion of knowledge. Therefore, you cannot explain this concept of soul. Even if it happens to be a doctor, he can only confirm that a particular patient is alive or he is dead by identifying some signs of being alive or being dead but he cannot explain or he cannot identify or locate in his own body or the body of the patient that this is the location of your soul this is only known by Allah subhanahu wa ta'ala and nobody knows this wa ja'ala lakum as-sam'a and after blowing soul in one's body then Allah the Most High also made you to have a sam'a hear senses of hearing wal absara and seeing sight Allah creates ears and eyes as his own ni'mah for you because anybody who does not have any of these two organs then his life is in trouble you are living you cannot hear you are alive you cannot see it is a life of trial Therefore, he who Allah the Most High bestows with the hearing and sight should thank Allah subhanahu wa ta'ala. And this sight or hearing is not the only eye itself. Because you find out that some people, they have their eyes, from your observation, nothing affects the eyes, but they cannot see. Allah the Most High has taken away the power of the sight. So people will have their ears. Even bigger than your own, but they cannot hear. Why? Because Allah subhanahu wa ta'ala has taken away what makes them to hear, and nobody in this world can bring back
that is their senses of either hearing or their senses of sight. Wal afidata, Allah also blesses you with intellect. It is He who gives you brain to be able to think and then act accordingly. Think wisely, act wisely, so that whatever you know, if I act this way, it will be against me, then you suspend it. If I act this way, it will be for me, it will benefit me, then you go ahead and do it. But for those people who are insane, who are mad, they do not have these senses. Therefore, they do things according to how it comes. So you see them doing things without any form of sensibility, any form of consideration. They just do it as it comes to them. But Allah the Most High blesses you with these three major things. One should thank Allah subhanahu wa ta'ala, because no one can buy any of this in the market. However, unfortunately, Allah says, قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ, it is only but little your gratitude. Your appreciation for this ni'mah is only little. You do not thank Allah subhanahu wa ta'ala, because if you do reciprocate, you will never find human being associating partner unto Allah. So this is an indication that human being is not appreciating this ni'mah of Allah subhanahu wa ta'ala. Because naturally, even human being, your fellow human being who does anything good, you go and say, thank you for so-so-so thing you sent to me, or thank you for so-so-so favor you extended to me, thank you. If at all that person is someone who is responsible. That is why in the light of this, the Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam was reported to have said, مَنْ لَا يَشْكُرُ النَّاسَ لَا يَشْكُرُ اللَّهُ, whosoever is not appreciative, whosoever is not grateful to human being for their goodness unto him, then that person will not be able to thank Allah the Most High. So thanks, you thank he who is ahead of you, who is above you, you thank he who is below you, you thank someone you employ, you thank your wife, you thank your child. This is a kind of encouragement, because it will make them to do better than what they have been doing, and it is an indication that you recognize their services or their sacrifice in serving you as the master or as the head of the family. So shukr is very important. If you thank Allah, it is His own promise that He will increase you in the favor that you thank Him as a result of it. If you deny it, you do not even recognize it as a favor from Allah, then Allah the Most High will also punish he who does not thank Him. So we should be always registering our gratitude to Allah subhanahu wa ta'ala, and also any human being who does anything good to you, then you should also thank him. This is a command from Allah the Most High. وَقَالُوا أَيْذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَيْنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ بَلْ هُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ كَافِرُونَ يَوْا لَمَنْ دُقْمِ إِيمَانِي دُقْ مُسْلِمِي بَذَيْكُ وَكُنْتُنْ ذَأْتَ دَشْبَ دَقَجِمْ بَيَنِنْ كَيْكَاسًا كَافِرِينِ بِيَدَلَ أَلَّهَ بِيَدَ أَلَّهَ ذَيْتَ دَشْبَ amma ya sani cewa ba shi halicci kansa ba, baya kokonton cewa ba a gidansu aka halicce shi ba, baya kokonton cewa lallai ba sarkin garinsu bane ya halicce shi. Duk waɗannan babu kokonto, amma duk da haka sai ya dinga jayayya cewa yaya za a tada shi. To ya aka halicce ka? Wato ɗan adam idan ba shi da musulunci ya shiga, sai ka gani kamar yana da hankali, amma hakikanin gaskiya hankalin baya aiki. Su matsalarsu shi ne ya za a tada su ta yaya, a ba sa tunanin ya aka yi aka halice su. Allah ta'ala ya ce wa kalu, suna cewa a idha dalalna fil ardi, idan muka shuɗe muka ɓace muka ruɓe, fil ardi a cikin ƙasa, a inna la fi khalqin jadid, shin ko za a iya tada mu wani halitta sabo, za a yi mana sabuwar halitta? Kaga wannan irin tambaya na wuta. To kai da daman ba halicce ka ba,
ko baka sani da aka halice ka ba da ba dan ka gani ba ko an baka labari baka sani ba to ya za a yi kai irin wannan jahiliya shi sa shi abin da ke ƙara mutum imani saurin abin da ke haɓaka imani shine kai da za a tada ka bayan wannan rayuwar duk wanda ya shafe wannan bangaren a cikin rayuwarsa cewa ba za a tada shi ba to makwarnaci zai zama a bankasa don zato zai kawai wannan rayuwar ta kare wanda ya more a cikinta ya more wanda bai more ba ya wahala saka abinda zai ta kokari shine ya samu wannan rayuwar duk yadda za a yi amma wanda yake tunanin a kota rayuwar ta wannan to duk abinda ya same shi a wannan rayuwar zai haƙuri don ya san za ta kare wacce wadda za ta zo ba za ta kare ba to me na damuwa tunda da wanda ya samu da wanda bai samu ba da wanda ya haihu da wanda bai haihu ba da wanda yake lafiya da wanda baya da shi da wanda mulki da wanda bai mulki ba duka za mu koma sa'an nan kuma za mu saki sabon rayuwa wanda wannan ba za ta kare ba ashe babu asara shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ta gwagwarmaya da mutanen makka na su gane za a tada su akwai alkiyama zaka duk yawanci sura aka ce makkiya ce sai ta yi wannan bayanin Allah ta'ala yana ta maimaita wannan bayanin saboda idan wannan bayanin ya zauna a kwakwalwar mutum cewa za a tada shi ko dai a kai shi aljanna ko a kai shi wuta to ɗabi'unsa za su zama to ɗabi'u wanda ke nuna cewa shi bawa ne akwai mahalicci amma idan bai yadda ba to zai rayuwa ne irin rayuwa na dabbobi tunda su ba ruwansu ba kwakwalwa aka ba su ba na gane kaza da kaza suna rayuwa kamar yadda muke rayuwa kuma za su mutu kamar yadda za mu mutu amma su babu wani hisabi a kansu shi yasa a cikin suratul hajj Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'thi fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghayri mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arhami ma nasha ila ajalin musamma thumma nukhrijukum tifla thumma litablughu ashuddakum wa minkum man yatawaffa ومنكم من يرد الى ارض الامر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الارض حامده فاذا انزلنا عليها الماء اهتزت وربت وانبتت من كل زوج بهيج ذلك بان الله هو الحق وانه يحيي الموتى وانه على كل شيء قدير وان الساعه اتيت لا ريب فيها وان الله يبعث من في القبور wannan surin ita ma bayanin ta irin wannan ne na cewa lalle lalle dan adam shi ga taitayensa shi sa anan Allah ta'ala ce bai ma kira musu bai ce dan adam kaf ya ku ɗayan annabi adam ya ayyuhan nasu shi sa malamai suka ce duk ayan da ta zo maka da ayyuhan nasu in ka karanta ta ga mai hankali ko ba musulmi bane dole yadda ko ba musulmi ne ba dole yadda saboda abin da ke ciki yana magana ne da mutane masu hankali kuma su gane ƙure ne za a ƙure su baya da za su Allah ta'ala ce ya ku mutane idan kuna kokwanton cewa ba za mu iya tada ku ba in kuna kokwanton tadawa cewa ba za ko za a tada ko za a tada ku to mun ka halice ku ka ga maka suka ce a hawa dan ba kai ka halice kanka ba kuma halittar nan an yi maku shi ne daga tubaya kakanmu annabi adam sa'annan Allah ya canza salon abun ya koma daga ruwan mani sa'annan ya koma gudugudan jini sa'annan ya koma tsoka duk Allah ta'ala ya bayanin daki daki sa'annan mu bar ku a cikin mahaifan mahaifiyar ku zuwa wani lokaci lokacin da Allah ya ga dama wani zai wata 9 a ciki wani wata 7 zai yi wani wata 6 wani ma zai yi shekara yana cikin mahaifan mahaifiyarsa ba ya fi shi ba likita sai ta turanci abincika lafiyarsa kalau ya ke fito so lokacin fitowa bai yi ba yanzu an samu turawa da mutum ya manzalin ya riga ya wato ainihin ya kai a fita to sai a tsaga cikin uwar a fitar da shi amma da lokacin da babu wannan ilimin haka zai ta zama har ya shekara da wata 2 lokacin da Allah ta'ala ya ga dama zai fito sa'annan wannan zai idan ya fito Allah tabaraka wata'ala shi ke kaddara fitowar dan idan kaga yadda wacce take haihuwa kai ka san ba Allah bai yiwa dan adam fito ta wannan wajen sa'annan abinda mutane suna kanana ifla summa litablughu ashuddakum sa'annan mutum yana girma yana rarrabe yana tashi yana tafiya har yazo yana magana
wannan shi wannan wannan mai rauni shi ne zai zo ya hanyaya wa Allah cewa wai wai shi ba za ta da shi wasu za su shi za su shekaru mai yawa wasu kuma Allah ta'ala zai dauki rayukansu wani tun wajen haihuwa wani sai shekara 80 wani 70 wani 60 iya abin da Allah ya diba dan adam bai sai shekarya ne ba dan ba lokaci guda muke mutuwa ba duk iya shekaru 60 ko 70 muke mutuwa daban-daban ne kuma Allah ya bayani ce yace waɗansu mu jinkirta musu su kuma dauki murarsu wasu a maida su tsufa har ma ya zo ya rasa hankalinsa ba zai iya tafiya ba ba zai iya cin abinci ba ba zai iya magana ba saboda tsufa yaradu ila wazil al-umri likai la ya'lam ba da ilmin shi'a yazo ma bai san komai ba dan sa ma bai iya gane dan da yayi ba duk Allah ta'ala wannan bayanin a cikin alqur'ani to yaushe wannan wanda yake da irin wannan sifofi ga sunan alqur'ani ya bayyana wai ya dinga hukuntun cewa za a tada shi ko ba za a tada shi ba sai Allah ta'ala ya bar dan adam sai zo kan kasa ya buga misali yace ba fa ganin kasa a bushe وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبت من كل زوج بهيج sai ga idan ruwa ya sauka akan wannan kasa sai zaman to da banya ya fito kore sharab da mata ce ne yanzu Allah ya raya shi ake cewa dan adam to kai ma haka din za a yi maka ai kuma kana ganin wannan ko da yaushe to Allah ta'ala ya ce wa'annan abubuwan yayi su ne saboda ka gane abubuwa guda biyar zalika bi anna Allah huwal haqq Allah gaskiya ne dan shi wannan abun ba kai ba zalika bi anna Allah huwal haqq wa annahu yuhyil mauta kuma Allah zai tada matacce shine maganar mana matacce duk Allah ta'ala zai tada shi wa annahu ala kulli shay'in qadir ba ma matacce ba duk abin da Allah ke so yana da iko akai wa anna sa'ata atiya kuma alkiyama za ta tsaya babu kokonto wa anna Allah yab'athu min al-qubur Allah zai tada wanda ke cin kabari kaga ai karin kafir ya kariya na wannan to shi sa'an nan irin wayannan ayoyi sun zo da yawa a Makka saboda su ga yawa mutane cewa su yi imani da ranar alkiyama dan wannan zai saitin kwakwalwan su na aikata ayyuka na kwarai kuma ya raba su da aikata barna domin akwai hukunci a inna lafi khalqin jadid shin a ta da mu bayan mutu kafare ke wannan magana Allah ta'ala ce bal hum bi liqa'i rabbihim kafirun haqiqanin magana shine ba ma ku kunto suke ba sun kafirce wa saduwa da Allah ba su yadda ba shi sa Imam Tabari a sharhin sa anan yace akwai mamaki ga mutumin da lokacin da aka kawo shi duniya bai sani ba duk dan adam kaf duk ko professor menene in ka tambaye shi lokacin da aka kawo shi duniya ya sani bai sani ba to idan baka sani ba dawo da kai duniya shine zai zanto sai ka sani ko lokacin da yazo ba ya yadda yayi ba ko yana so ko ba ya so dole yazo kun to idan zai koma ba sai ya yadda wawa Allah ya sauke balhum bil ka'i rabbihim kafirun lalle su din nan da saduwa da ubangijin su kafirai ne basu yadda ba mu kan mun yadda Allah ya kara mana imani after the two verses we have read the stages of creation of human being and his own origin now he grows he become something and then he feels that because of his position of leadership or position of wealth then he should not submit himself to Allah subhanahu wa ta'ala therefore he continued to dispute in the creation of Allah the most high and his sovereignty so they said aidha dhalalna fil ardi if we got lost in the earth we got disintegrated in the earth after our death a inna lafi khalqin jadid is it going to be possible for us to be resurrected into another new creation meaning they are disputing this fact that it's not going to be possible for Allah the most high to resurrect them after heaven died and staying in the earth for so many years and now they got disintegrated it's not going to be possible for Allah the most high to resurrect them
So for someone who just mere reflection, to think a little and see how or what is your origin, and then if you are convinced that yes, this is your origin, then it won't be difficult for you to believe that yes, he who originated you from the stages mentioned, it's not going to be difficult for him to now resurrect you and bring you back to another creation. It will even be more easier for him to do that. However, the kuffar, balhum bilika'i rabbihim kafirun, however, they, meaning the kuffar, concerning the meeting with their Lord, kafirun, they are disbelievers. They disbelieve in the fact that there is going to be a day when they are going to be resurrected. That is why Allah subhanahu wa ta'ala challenged the whole universe, the whole world, that all you mankind, if you are in doubt, kuntum fi raybin mimma min al-ba'thi, if you are in doubt concerning the resurrection, that is the day of Qiyamah, then consider this. فَإِنَّا خَلَقَنَاكُمْ مِنْ تُرَابٍ, we have created you from the dust. ثُمَّ مِنْ نُطْفَةٍ, then thereafter from fluid. ثُمَّ مِنْ عَلَقَةٍ, thereafter from a blood, from blood. ثُمَّ مِنْ مُضْغَةٍ, then followed by flesh. مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ, and from that flesh, some of the flesh from there, it will be aborted and will not be child forever, while others will be created in form of child. مُخَلَّقَةٍ وَغَيْرِ مُخَلَّقَةٍ, we did this, Allah says, لِنُبَيِّنَ لَكُمْ, so that we explain to you, we make you to understand how competent we are, absolutely. لِنُبَيِّنَ لَكُمْ, then وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ, then we confirm whatever we wish in the womb, whether dead or alive, or one, or two, or triplicate, or whatever. وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى, to a fixed term. Allah the Most High, give fixed time for delivery, either 6 months, 7, 9, or someone will even extend to stay up to here. This is the handwork of Allah subhanahu wa ta'ala. وَنُقِرُّ فِي الْأَرْحَامِ مَا نَشَاءُ إِلَىٰ أَجَلٍ مُسَمَّى ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا, then thereafter Allah subhanahu wa ta'ala say, we bring you out from the womb of your mother as what? As babies. ثُمَّ نُخْرِجُكُمْ طِفْلًا ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ, then thereafter you start processes of development, growing. ثُمَّ لِتَبْلُغُوا أَشُدَّكُمْ وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدُّ إِلَىٰ أَرْذَلِ الْعُمُرِ, then among you are those in the process of their growth, right from the time they are babies, they will die. Some after a few years, they will die. Some after 20, they will die. While Allah the Most High in His infinite mercy will extend the life of others to the time when they got confused, they did not know what they are doing at all. They don't understand anything, they can't recognize anybody. It is Allah subhanahu wa ta'ala who did this. Yuraddu wa minkum man yuraddu ila arzal al-umuri likay la ya'lama min ba'di ilmi sha'a. To the extent that he wouldn't know anything of knowledge, after all he knew it. وَمِنْكُمْ مَنْ يُرَدِّ إِلَىٰ أَذْرَ الْأُمُورِ لِكَيْ لَا أَعْلَمُ مِنْ بَعْدِ إِلْمِ شَاءَ وَتَرَى الْأَرْضَ هَامِدَةً, then you will see the earth dry. فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ, meaning is the earth is dead. فَإِذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمَاءَ اهْتَزَّتْ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَتْ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, by the time we send down rainfall on the earth, you see the earth will grow, will shed, then you see it producing مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ, ever interesting plants, flowers, and so on. Then حَمِدَ تَنْفَيْذَا أَنْزَلْنَا عَلَيْهَا الْمُعْتَزَ وَرَبَتْ وَأَنْبَتَ مِنْ كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ ذَلِكَ بِأَنَّ اللَّهَ هُوَ الْحَقِّ. Why all these procedures mentioned? For you to know that Allah the Most High is the absolute truth. وَأَنَّهُ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ, and Allah the Most High is ever competent in doing whatever He is doing. وَأَنَّ السَّاعَةَ آتِيَةٌ, and for you to get convinced that السَّاعَةَ, the day of Qiyamah, the hour آتِيَةٌ will definitely come, لَا رَيْبَ فِيهَا, there is no doubt in it. وَأَنَّ اللَّهَ يَبْعَثُ مَنْ فِي الْقُبُورِ, and also Allah the Most High do resurrect whatever is in the grave. So whoever understands this antecedent will definitely it will be very easy for him to accept these five things that have been mentioned by Allah subhanahu wa ta'ala. He is the absolute being
who perform this, and nobody is doing that. But with all this, balhum biliqa'i rabbihim kafirun. They will continue to dispute. They will continue to bring one theory and other. Who has ever gone? Have you ever seen someone who died and he's buried and then he comes back? No, I have never seen. So this is an indication that nobody will go and come. How long have people been dying? Millions of years ago. Right from the time this earth, we come to this earth surface, people have been dying. With all these millions of years, nobody has come back. Yet you are telling me that we are going to be resurrected. This is not going to be true. But as for Muslims, those who believe, it is not anything, it's not any big deal for us to accept that Allah is ever competent to resurrect dead after having died and getting disintegrated, and he will bring him to life and then give him account on all he used to do. May Allah the Most High increase our iman. May Allah the Most High also save us from associated partner and him in worship. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanza mudakata kuma. I have wannan ba addu'a bace ba, ba tambaya bace. Dan uwa yana roƙon addu'a ne wajen yan uwa, na cewa Allah biya min basuta da kake bina kuma ya bani jari. Wassalam. To Allah ta'ala ya baka jari kuma ya sa ka biya basuka, duk wanda ake bin su bashi Allah ta'ala ya sa su biya, kuma duk masu neman jari Allah ta'ala ya ba su jari, kuma ya wadata mu da arziki na halal. To sai a haƙuri saboda yanayin akwai wasu abubuwa a gaba, nan za a dakata insha Allah sai gobe za a dabura daga inda ka tsaya. Allah madaukin sarki ya karɓi ibadarmu, Allah ya biya buƙatunmu, Allah ya mana gafara, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana dukkan damuwanmu. Wannan ɗan uwa da yake roƙon addu'a Allah ya karɓi ya biya masa buƙatansa da namu gabaki ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.